ki koma ɗakinsa. Wannan maganin na hannunki ki canja da na cikin wannan briefcase ɗin nasa. Ki kwashe na cikin briefcase ɗin ki zuba wannan maganin a ciki. Yanzu dama tana hannunki domin mijinki bai san komai ba. Kina dama guda biyu. Akwai dariya kuma akwai kuka. Kowanne yana da tasirin da zai miki idan kika wuce wa'adin da na ɗeba miki. Yes? Sanda ake sa. Yawa. Ga scanning ɗin da ECG result ɗin suka kawo. Right. Okay. To shikenan, a shirya kayan tiyata. Okay, sir. Thank you. Yawa. Yeah, thank you. Fad. Matuƙa na so ka yi abin da ya dace fiye da haka. Na sani. Jikin mama ne kuma ta samu sauki. Wannan abubuwan da suke faruwa ne ta sa damuwa a cikin ranta so amma ban baro inda take ba sai da na tabbatar ta kwantar da hankalinta ta samu lafiya. Yala na fi ka damuwa da dukkan abin da zai faru a cikin bikinka. Kuma zan fi ka jin baƙin ciki a ce wani abu ya taso wanda zai taɓa darajar bikinka ko martabarka. Ko da kafi ni a zahiri da baɗini ba zan daina gaya maka ba. Ka kyala komai ka manta da komai ko ma menene zai faru yau dare ne mai muhimmanci a gare ka ka bar wa gobe. Okay, to shikenan. Sannan ina neman wata alfarma a gurinka. Kamar wace fa? Ko da wani ko wata ya kawo maka ƙara a kaina to ka sa auduga ka toshe kunnenka saboda zan yi abin da ya dace a lokacin da ya dace ba tare da kyara ko cin zarafi ba.